Za ku saurari takaitattun labarai daga nan Hausa GM Online News. Sunana Rabi'Atu Yunusa Adam. Jam'iyyar APC a Kano karkashin jagorancin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ta yi wa ministan gidaje na tarayya Honorable Abdullahi Atta gargaɗi kan wasu maganganu da yake furtawa game da harkokin cikin gida na jam'iyyar da 'yan takara a cikin APC. Idan dai za a iya tunawa 'yan kwanakin nan, minista Atta yana yawan shiga kafafen yada labarai yana tallata manufar sanata Barau Jibrin ta neman takarar gwamnan Kano a zaben 2027. A cewar wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar na jihar Kano Abdullahi Abbas wadda aka aikewa Atta, ta nuna waɗannan kalamai suna da yiwuwar haifar da rikici, rashin fahimta da rarrabuwar kawuna a tsakanin 'yan jam'iyyar. Wasiƙa ta kuma bayyana cewa minista Atta ba shine mai magana da yawun jam'iyya ba, don haka kalamansa ka iya rikita jama'a su ɗauka abin da yake faɗa matsayar jam'iyyar ce. An tunatar da shi cewa matsayinsa na babban jami'in gwamnatin tarayya yana buƙatar ya rinka furta maganganu masu ƙarfafa haɗin kai a cikin APC. Shugaban APC Kano Abdullahi Abbas ya ce jam'iyyar ta lura minista na yawan yin maganganu marasa kamun kai, sannan ta gargaɗe shi da ya daina ko kuma jam'iyyar ta ɗauki matakin ladabtarwa. Bayan aika masa da wasiƙar, jam'iyyar APC ta kuma tura wa shugaban ƙasa Bola Tinubu da shugaban jam'iyyar ta ƙasa a ofishin jam'iyyar na Arewa maso yammacin Najeriya wasiƙar domin su shaida matsayin jam'iyyar ta APC. Ƙungiyar ta bayyana cewa wannan ƙalubale ne babba wa gwamnatin. To anan ma ƙungiyar Arewa Connect Movement ta bayyana bakin ciki kan sabon harin da 'yan bindiga suka kai makarantar Katolika ta ST Mari da ke ƙauyen Fafiri a ƙaramar hukumar Akura ta jihar Neja, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da ma'aikata da ba a san yawan su ba. Ƙungiyar ta ce wannan lamari babban tashin hankali ne ga iyaye, 'yan uwa da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya. A cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar Awal Muhammad Durmi ya fitar, ya bayyana cewa a kwanakin nan irin wannan abu ya faru, inda aka sace ɗalibai mata 25 a jihar Kebbi, kuma har yanzu ba a samu wani ci gaba a kan lamarin ba, inda ya ce sake faruwar irin wannan lamari a cikin lokaci kankani na sake nuna yadda matsalar tsaro ke ta'azzara. Ƙungiyar ta bayyana cewa wannan ƙalubale ne babba ga gwamnati da hukumomin tsaro, tare da kira gare su da su sauya dabarun yaƙi da 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen wannan ta'asa wacce ta daɗe tana addabar al'umma. A ƙarshe, ƙungiyar ta mika saƙon jaje ga gwamnatin tarayya, jihohin Niger da Kebbi da iyayen yara da al'ummar ƙasa baki ɗaya, tana mai roƙon Allah ya kawo ɗauki cikin gaggawa. To a nan ma dai gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin rufe makarantun kwana 47 da ke faɗin Najeriya. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai makarantu a jihohin Kebbi da Neja, inda suka sace ɗalibai da ma'aikata suka kashe mutum ɗaya. A wata takarda da aka aikewa shugabannin makarantu a ranar Juma'an nan da ta gabata, daraktan makarantar sakandare Hajiya Binta Abdulkadir ta ce ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya amince da rufe makarantun na wucin gadi saboda barazanar matsalolin tsaro. Takardar ta bayyana cewa an rufe makarantun ne domin kare ɗalibai da malamai daga hare-haren 'yan bindiga da kuma kaucewa duk wata barazana. Makarantun da abin ya shafa sun hada da waɗanda ke Zaria, Daura, Sokoto, Fataskum, Ikare, Akoko, Abaji da sauransu. Wannan umarni na zuwa ne a daidai lokacin da hare-haren da ake kaiwa makarantu ke ƙara tsananta. Ƙarshen takaitattun labaran.